assalamu alaikum, ina yi wa malam fata alkhairi. Na ji wasu mutane suna cewa idan aka yi rasuwa a unguwa sai ya zama ba a yi wa gawar sutura ba sai da safe, ma'aikatan da ke zaune a wannan unguwa ba za su kusanci iyalansu ba, idan kuma suka kusanci iyalansu ba za su taɓa gawar ba. Yaya gaskiya wannan lamari yake? Babu wanda ya ce kan kusanci iyalan nasu. Na fahimci hadisin da yake magana na manzo sausan sinadi ingantacce, manzo Allah an yi rasuwa mace ta rasu ba wai kowace gaba mace. In za a ji abin mace a makabarta, namiji ne zai saka a cikin kabar, dan mata ba su zama makabarta aiko. To manzo Allah yakan tambaya a cikin mazaje, ba lallai muharramanta ba, ba lallai mijinta ba, yakan tambaya ce ayyukum lam yuqarifu layla, wane ne daga cikinku bai kusanci iyalin shi cikin wannan daren ba? Wanda bai kusanta ba, ko da ajnabi ne shi za a kira shi zai saka cikin kabari. In mijinta ne ma, in yana da mata guda biyu, a wannan daren ya kake daga matan shi, ba zai saka cikin kabari ba. Sai dai namijin da yake bai kusanci iyalin shi ba, don gudun kada wannan tani ya zo cikin zuciyar shi. Amince wannan ba a ce ka ataka ko misali kina, ba wanda ya ce haka. Sannan kuma ana magana ne wajen sa ta a cikin kabari, dama yi wa mace wanka, mata suke mata wanka, aiko ba maza ba ne su duka. Wajen sa a cikin kabarin shi ake magana ne. Amin jannan ba wancan magana da ya aka ce ka ba wanda ce ka a kusanta. Hadisin bai ce ka a kusanta ba, sai dai ana magana ne akan wannan abiyar kawai. Wannan shine taƙaice.